gaskiya yaran garancin wallahi ba sarki. Duk wani kwacin wa da zaka ji ana yi wallahi su ne. Amma su kar kansu. Duk da suka sake muka da tsaye su sai sun gane shayarwa ne. Karka damu. Lalle ku duk ranar da suka shigo hannu mu za mu nuna musu ikon wannan kakin namu. Assalamu alaikum. Sannu ku dai aiki yallaɓai. Da Allah yallaɓai ina son ganin DPO ne. Wace kina son ganin DPO ne? To amma ya san da zuwan ki kuwa? A'a, bai san da zuwa na. Monsa. Money. Daman kayi bakuwa a waje. Wace ce? Daman